kunta eh kana son ta matsalar ba kana son ta shine matsalar ba amma inda matsalar take sun san yaya za su zauna jama'a mun fahimta ta san yaya za ta sarrafa mijinta mijin ya san yaya zai sarrafa matarsa wannan nuktar anan ake samun matsala ba damuwar tana son sa ba amma zai iya rike ta bai walakanta ta ba matsalar ba tana son sa ba a za ta iya zama da shi bata tozarta iyayensa ba bata walakanta shi ko bata tozarta shi ba matsalar mu ba soyayya ce matsalar mu ba sarrafa yadda za mu zauna a tsakanin mu ita ce matsalar ƴan uwa ko menene a duniya ka je ka zauna kai tunani ko me wannan abin idan aka samu wanda bai iya gudanar da shi ba ba zai amfane shi ba jama'a mun fahimta ita mace kamar abin hawa take mu ce kamar doki take ko mu ce kamar jaki take ko mu ce kamar mota take mutum zai je ya siyo motar sa sabuwa fil ko yaro ya gani a jikin motar sai ya dinga koran sa idan bai iya riko na alkhairi wa motan ba a shekara daya sai ya je ya bubbuge motar sai kaje yana cewa ina so in canza wannan motar haka ne ko baka ba matsalar ta mota ne ko ta wanda ya rike mota ce to da ya rike mota ce haka ne saboda ita mace misalin ta kamar dukiyar ka ce misalin ta kamar motar ka ce idan mace ta fada hannu wanda bai iya riko ba wallahi da daya sai ya bubbuge ta ya mammo kada ta sai kuma yace yana so ya je ya aure jama'a mun fahimta saboda ka matsalar wane ne zai iya rike ta wane ne ya san kimar ta wane ne ya san tsadar ta wane ne ya san yadda ake iya gudanar da ita wacce zaka aura wace ce ta san yadda ake rike miji ba ustaziya kawai ake nema ba annabi yace tazawwajul waduda alwaluda wacce ta kware a iya soyayya da sarrafa miji hadisi ne ingantacce tazawwajul wadudal waluda annabi yace in kun tashi aure ku auri waɗanda suka kware a soyayya waɗanda da su iya sarrafa ku a cikin zamantakewa sura ga qur'ani ga hadisi ga al-irabi ga soyayya ɗan uwa muna fahimta yadda ake sarrafa soyayya a cikin zamantakewan auratayya ɗan uwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa hakkokin ma'aurata gida biyu akwai hakkokin miji akan matarsa akwai hakkokin mace akan mijinta ka ji arma wani jama'a mun fahimta eh kai kan aikin ka dan a kawai babu akwai hakkokin miji akan matarsa akwai hakkokin mace akan mijinta jama'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara waɗannan hakkoki ne a tsakanin ma'aurata domin a samu natsuwa a cikin zamantakewa waɗannan hakkoki Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su a tsakanin ma'aurata ne domin a samu jin daɗin zamantakewa a samu natsuwa da Allah ya samar wa ma'aurata a cikin zamantakewa duk wanda yayi rabanci wajen sauke nauyin da Allah ya dora mishi akan abokin zamansa to zaman ba zai taba yin dadi ba har iya karshen rayuwarsa jama'a muna fahimta Allah ya kasa zamantakewar auratayya gida biyu rabi sai aka danka shi a hannun mace ita ce za ta kula da waɗannan abubuwa rabi sai aka danka a hannun miji waɗannan ababa su ne zai rike ya kula da matarsa a cikin abin da ake bukata a gunsa kashi 50 idan ya ba da kashi 40
ya tauye kashi goma a cikin waɗannan hakkoki to ba zai ji daɗin zama da matarsa ba idan a cikin kashi 50 nata ta zo da kashi 40 ta tauye kashi goma daga cikin hakkokin da aka ce ta sauke na zamantakewa da mijinta to za a samu rashin jin daɗi na wannan zamantakewan gurgurdan abinda ta tauye a cikin hakkokin mijinta jama'a muna fahimta dole sai ka tashi ka bada abinda ake bukata na hakkokin matarka akan ka sai ta tashi ta bada abinda ake bukata na hakkokin mijinta akan ta jama'a mun fahimta ai yanzu dai mun fahimci cewa ba kiyayya ce matsalar mu ba kuma ba soyayya muka rasa a cikin zamantakewar mu ba matsalar da muka rasa ita ce yaya za mu sarrafa zamantakewar mu tsakanin mu da abokan zaman mu wannan ita ce matsalar to inda matsalar take ita ce Allah subhanahu wataala ya kasa hakkokin zamantakewa 50-50 mace tana da kashi 50 namiji yana da kashi 50 duk wanda ya gagara bada abinda aka dora mishi na hakkin zamantakewa tsakaninsa da abokiyar zamansa duk wacce ta gagara bada abinda aka dora mata na hakkin zamantakewa tsakaninta da abokin zamanta to jama'a wannan zamantakewa za a yi shi ne a gurgunce kuma ba zai yi albarka wasu ma'aurata ba jama'a mun fahimta wanda karshe zamu zo mu karanta irin illa da yake ma zuriya har zuwa kasa a cikin rayuwarsu Allah yace ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الله يتيب ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف سوما ماتا سنة دكوتن كوتن أبندكي كنسو دعك أورا مسو نبادا حقوكين زمن أورتيا غمزا جنسو Allah yake to su ma suna da kwatankwacin waɗannan hakkoki na kyautatawa akan mazajin su. Jama'a mun fahimta? Me yake bambanci tsakanin mace da mijinta? Allah yake walil rijali alayhinna daraja. Su mazaje su ne ogogi inji Allah. Domin in dai ana zamantakewa to ai dole a samu jagora. Wa zai bada umurni? Wa zai bada hani? Allah yake to mai gida ne. Amma a wajen zamantakewa na mu'amala a cikin gida zamantakewa na auratayya wajen kyautatawa a wajen zamantakewa yadda aka dora mata nauyin ta kula da kai haka aka dora maka nauyin ka kula da ita jama'a muna fahimta wala kunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf Allah yake su ma mata suna da hakkoki na a kyautata musu kwatankwacin irin hakkokin da aka dora musu su kyautata wa mazajinsu me bambancinta da mijinta Allah ya ce shi ne jagora shi yake da daraja akan ta shi zai yi jagoranci amma maganan kyautata zamantakewa yadda aka dora mata haka aka dora maka jama'a mun fahimta shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa ni nakan yi ado nayi kwalliya wa matata kamar yadda take ado ta yi mini kwalliya Allah yace Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum Allah yace hunna libasun lakum su mata Allah yake sutura ne gare ku hula ce riga ce wando ne takalmi ne a gunka inji Allah wa antum libasun lahunna kuma sutura ne ga matanku ma'ana yadda mace za ta zan sutura gare ka Allah yace kai ma sutura ne ga matarka ba wai ana auren su ne don wata manufa ta bauta ba amma ana auren su ne domin a kyautata zamantakewa ita ma ba wai tana aure ne don a dauki dawainiyanta ta miƙe kafa ba a'a ita ma akwai hakkokin da aka dora mata wanda ake bukata ta sauke a cikin zamantakewa in kuwa muna fahimta waɗannan hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su tsakanin maza da mata waɗannan aka ce wa mace hakkokin mijinki ne a kanki
wa'annan bangarori aka ce hakkokin matarka ce akanka. Jama'a, idan ba mun kiyaye dokokin Allah, mun ji tsoron Allah, mun ce za mu dabbaka abinda addini ya zo da shi a cikin zamantakewan auratayya ba, ba za mu fita a cikin halin kakani kai da muke ciki ba. Idan ba mun ji tsoron Allah, mun ce za mu saka abinda muke karantawa na ka'idodin zamantakewa furucinmu ya shiga cikin aikinmu ba, wallahi ba za mu fita daga cikin halin kakani kai da muke ciki ba. Wannan mummunan zama, sannan shi za mu yi ta gadar mu ƴaƴa da jikoki har illa masha Allah. Jama'a mun fahimta? Amma idan mun yarda, mu al'umma ce masu karɓan canji, kuma za mu karɓi canji da ya zo daga addininmu, wallahi yanzu za ka ga al'ummarmu ta fara haiba. Domin babu abinda ke meda mutum cikin natsuwa da samun nishadi a rayuwa kamar ya samu natsuwa a cikin gidansa. Jama'a mun fahimta? Mu yi kokari don Allah, duk abinda za mu karanta wadda addininmu ya zo da shi, mu yi kokari mu kiyaye mu sa shi a cikin ayyukanmu domin mu samu waraka daga hali da muke ciki a cikin rayuwa. Waɗannan hakokin da Allah ya ce ka ba wa matarka a matsayin hakokinta, ko Allah ya ce ta bada waɗannan hakoki zuwa ga mijinta, wannan hakkin duk kankantan abinda ka sarrafar da shi a gefe laifi ne, ko da kuma ma'addini kai aiki da wannan hakkinta. Jama'a mun gane? Idan aka ce abu hakki ne na matarka, to ka bar tunanin ka sarayar da wannan hakkin a wani gurbi da bai dace ba. A'a, ko wannan gurbin hakkinta addini kai a daidai wannan gun kai laifi a musulunci, kuma sai ya haifar da matsala. Abu Juhaifa, hadisin Bukhari, yace akha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla ƴan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi da Abu Darda. Fazala Salman Abu Darda'i, wata rana Salman al-Farisi sai ya kai ziyara gidan dan uwansa abokinsa Abu Darda. Fara'a ummat Darda mutabazzilatan, lokacin da ya shiga gidan sai ya ga ummu Darda, matan Abu Darda,